ta yaya ne zan samu kuɗi da waƙa? Ta yaya zan yi waƙa kuma in samu kuɗi? Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu. Abokai sunana Yariman Gang. Yau kuma na zo ma mawaƙanmu da albishir ta yanda za ka samu kuɗi harkar waƙarka kuma ka samu ci gaba. Akwai zargi wanda yake damun mu ƙananan mawaƙa, wanda kuma wannan zargin namu shi ne yake hana mu ci gaba. Rashin tsayawa mu yi amfani da basira. Akwai dama tana zuwa kowane ɗan adam, to amma kuma wata damar tana zuwa ne sau ɗaya, wata kuma damar tana zuwa sau biyu. Idan Allah ya so ka zai ta maimaita maka damammaki. To yanzu ni ƙaramin mawaƙi ina Libya, wani yawanci za ka gani mawaƙanmu na Libya ba mu samun, ba kowa ba ne yake cin kuɗin waƙa. Za ka ga waɗanda suke cin kuɗin waƙa a Libya, duk yawan mawaƙan Libya ba za su wuce 10 ba zuwa 15. Meye dalilin haka? Na farko akwai code ɗin da wanda yake hana mutum cin kuɗi a waƙa. Na farko dai ka fara samun mutane. Ta wace hanya ake samun mutane? Ba wai harkar waƙa ba ce kaɗai za ka yi ka ce za ka samu mutane. Ka kasance cewar kana da content, wannan makile ne. Zallar waƙa ita kaɗai ba za ta janyo ma mutane ba. Ba kowace waƙa ba ce kuma ke janyo mutane. Akwai waƙar da take janyo wa mutum mutane, sannan kuma akwai waƙar da ba za ta janyo maka mutane ba, kamar kai da kake ƙaramin mawaƙi. Ya kasance kana da content. Akwai abubuwan da ya kamata ka dinga yi a lokacin da kake a lokacin ka ga kamar yanzu ana mu mawaƙa ne muna yin waƙoƙi, to mu dinga ajiye waƙar wasu lokuta muna yin wasu content ɗin waɗanda za su iya janyo wa mutane. Ya kasance in ba ka da content, ina da content ɗin da zan yi nishaɗi, wasu suna son wannan content ɗin. Ina yin content wanda nake koyar da mutane ta yanda za ka samu ci gaba a harkar abubuwanka. Ta nan harkar ina samun mutane. Ina yin waƙa, ta dalilin waƙar ina samun mutane. Yanzu idan aka zo aka ɗauko mutanen da na samu ta dalilin content ɗin da na nishaɗi, aka ɗauko mutanen da na samu ta hanyar koyar da su fasaha, sannan kuma aka samu mutanen da kuma su suka biyo ni kuma ta fasahar waƙata. Idan aka haɗa su, za su yi yawa ko ba za su yi yawa ba? Za su yi yawa. Wani ba zai so waƙarka ba, amma dalilin wani content ɗin da kake yi shi ne zai sa ka samu mabiya. Ba waƙa kaɗai ba ce ke kawo mutum mabiya kai tsaye, sai idan Allah kawai ya so ka. Yawanci akwai abin da mu ƙananan mawaƙa muke tunani, sai mu dinga cewa mawaƙan Najeriya sun fi mu. Mawaƙan Najeriya za ka gani duk lokacin da suka tashi babu wani abun da ɗan adam zai yi a duniya kai ka sa kanka kuma ka kasa yi. A Najeriya idan kuna kallon suna da followers, mu ma ba muna da masu followers ba. Yanzu za ka ji an ce ƙaramin mawaƙi ya tashi a Najeriya ya zama wani an yasa da a duniya. To kai ba ka da ko sisi, kana wata ƙasa kana wahala kana samun kuɗi, ta yaya za ka haɗa kanka da shi? Wataƙila shi baban shi mai kuɗi ne, ko kuma yayan shi yana da yayan nashi yana da kuɗi, ko kuma gidansu suna da kuɗi, sannan kuma shi wannan abokin babban mawaƙi ne. Saboda me? Idan yaro ya zo ya yi waƙa, shi kuma ba zai nemi alfarma wajen abokin shi ba su je su yi waƙa a san shi, duniya ta san shi. Ka ga muna da bambanci a wajen wannan. To idan kai ma kana son ka shiga wannan sahun, je ka nemi kuɗi. Me yasa a Libya yawanci idan muka samu kuɗi muke kashe kuɗi ga kaya? Mu sai kaya mai ta ƙwambo, su kuma Laraba suna yi mana kallon bayi. To ka yi amfani da kuɗin da kake samu ka je gida kawai ka je ka buɗe 'yan lamuranka. Yanzu sai kuma abu na biyu, samun kuɗi a waƙa. Za ka ji an ce mawaƙanmu na gida babu hanyar da za su ci kuɗi a waƙa take da wahala. Tana da wahala idan kai ne baka saka kanka nema ba. Duk abun da kake so, ka san cewar za ka fara waƙa, to kuɗi ai sai da ka fita nema sannan ka je ka same su ko. Ita ma waƙa haka nan ne. Kamar yadda kai ma ka fara ta, dole sai ka tafi neman abubuwan da za ka samu ka ciyar da waƙarka. Ta yaya za ka ciyar da waƙarka? Sai ka kasance matambayi. Mai waƙa Hausa suka ce gwanin nazari ne. Dole sai ya kasance kana da nazari. Ka yi nazarin ta yaya kuma ka dinga tambaya. Wanda kake ganin cewar ya fi ka sanin abu za ka iya ka tambaye shi. Kada ka yi tunanin cewa wai ko ta a live ne ka tambaye mutum wani abu. Wai ka yi kallon cewar in ka tambayi mutum wannan abun mutane za su yi maka dariya, to ka yi amfani da wannan dariyar da mutanen za su yi maka kai kuma ka haye. Sannan mu nemi ta yanda ake buɗe platform. Yawanci za ka ga mu mawaƙanmu na Libya muna amfani da waƙoƙin wasu, kiɗa-kiɗen wasu ne, wasu sun yi waƙa sai mu zo mu yi waƙar. To wannan waƙar da kake zuwa kana yi kai kuma
kuɗi kake tara musu su kuma BOS ɗin da kake samu waɗancan mutanen su ne saboda baka buɗe platform ba. Ta yaya za ka samu kuɗi baka buɗe platform ba? To ta yaya za ka buɗe platform ɗin? Shi ne abin da yanzu mutanenmu ba su sani ba. To kuna tambaya? Idan kana tambaya ta yaya za ka buɗe platform, to ta wannan hanyar sai ka tambayi mutane ko ni na sani. Na san wanda zan haɗa ka da shi ya buɗe ma platform. Ta yanda za ka samu kuɗinka. Idan kana so za ka yi min magana. Abin da ya sa na bar magana saboda dama wasu ba za su saurari maganarka ba har ƙarshe, to amma zan ajiye magana daga ƙarshe. Idan ka yi min magana zan haɗa ka da waɗanda za su buɗe maka platform, yanda za ka dinga samun kuɗi da waƙarka. Sai anjima.